To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka. Muna muku addu'o'i a bisa kan al'amarin rayuwa. Ubangiji Allah ya taimake ku gaba ɗaya da mu da ku. Masu aikata wani kuskure kafin sanda za su mutu, ya Ubangiji Allah ka ba su ikon tuba. To, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi wannan karatu mai albarka. To, mun gaya muku sakamakon kuma ba mu samu daman sanar da wasu ba, da yau muka so mu tafi kan karatunmu na live. Amma muna da hajoji, ma'ana muna da bukata wacce muke so. Akwai waɗannan haruffa babu wanda ya san su, ba wanda ya san wannan haruffa sai waɗanda suke a fannin, kamar yadda kowa ya san baƙin boko daga A har Z ake cewa, to ya kamata a ce kana ɗan musulmi a ce duk wani harafi wanda yake na musulunci ne na arabiya, yadda ake rubuta saƙonni da boko da wasiƙa da text da komai ana rubuta shi da ajami. Wannan ajami ba kowa ne ya san shi ba. Karatunmu na live za mu tafi akan harufa, za mu faɗakar, za mu kuma nuna yadda ake haɗa shi da yadda ake haɗa sa'an abiyayyu. Ma'ana kai ne sunan kawa ne, kana so ka je gari kaza, to garin nan da za ka je kana so ka san ya harufan garin, ya harufan ka kai da za ka je garin, abin da za ka je yin mai sunan shi, shi ma ka rubuta shi. To wannan hanyoyi ne wanda ba a sanar da su, amma za mu yi wannan domin mutane su taimaki kansu wurin umajin fita daga wannan annoba ta yunwa, ta musifa da ta taso mutane a gaba. Allah ka ba mu sa'a. Bayan wannan kuma akwai abubuwa da yawa da za mu nunar da su wanda ya bi suka biyo mu dangane da gane abin da mutum zai samu sauƙi. Akwai wasu abubuwan wanda ba sai wani ya yi maka ba, za ka iya yi kanka. Akwai abin da dole sai ka nemi malami. Muna ta gaya muku karatu da wayo baya yiwuwa. Ka nemi malami mutafannini wanda ya san harkas. Ka a zo a ce maka abu da kyau ka je ka buga ka tafka asara, ka zo kana zargin ilimin. A'a, malam ilimi gaskiya ne. Tun kafin a yi duniya akwai ilimi. Ilimi na hannun Allah, shine ya sako mana ɗan kaɗan muke tsotsa. Duk iya shege na turawa yanzu in ba bature ba, waye zai tunanin akwai abin da za a iya haɗo kan Kaduna ma a ce wannan abu ne na arziki, kuma za a raba shi a ba mutane biyu, rabi ɗaya, ba tare da an yi faɗa ba, kowa yadda. Kaga wannan sai aikin caca. Yanzu ka duba ga duniya ce ta haɗu, ana kallon kowace ƙasa, ana buga bol, a buga da can, a buga da can, ƙarshe sai a zo kan tim. To haka kiyama take, haka za ta tsaya, haka Allah zai wa bayi hisabi. Duk abin da kake ganin ba zai tatu ba a gurin Allah, shi yafi komai sauki. Allah ta muku misali ga kamfanin Zen, ga na MTN, ka je ka ce da garin da ka fara waya zuwa yau kana so ka ji, ballantana Allah da komai ya tanazan maka. Masu faɗan da wanda kake faɗan suna ɗauka komai Allah ya yi ma wa yaron ɗin shi, amma kai baka sani ba. Yo inuwar kama nan fa da kake tafiya, Allah cewa da ya ga dama sai ta zama marubucinka. A'a, ka koma alƙur'ani ka gani mana. Allah ya ce walau sha Allahu la ja'alahu sakinan. Da Allah ya ga dama sai bar wannan inuwar taka a tsaye. Duk abin da kai da biro da takarda kana rubutu, zaka kona ta ne ko zaka iya? Ita ba ta magana, kuma duk inda ka je tana binka. Walau sha Allahu la ja'alahu sakinan, amma summa ja'alna shamsa alaihi dalila. Sai Allah ya bar mu kawai tana tafiya mana ga tare. To wannan inuwar taka sai ta zama maka mala'ika. Misali in Allah ya so ya firgita ka ko ya baka wahala, wannan inuwar da take binka zizi kana tafiya, in Allah ya ga dama sai ta zo ta zama mala'ika. Da kayi abu ita take binka, ba iko ka ce zaka kama ta ka daddoke ko ka mammare ko kai mata abu, inuwar ka ce. Gahi ba ta magana, ba ta ci, ba ta sha. To in Allah ya so a daina cin abinci, wani abu ne mai wuya. Ga inuwar ka ita ma fa baiwa ce. Duk yanda kai za ta yi, amma ba ta ci, ba ta sha, kuma tana biye da kai. Ba kai mamaki ba? To da Allah ya ga dama sai wa kowa haka. Dan haka Allah ya fi ƙarfin wasa. Bature ma ya haɗa kan duniya, ana buga maji. Gashi za ku kuna kallo ga wannan an zo da shi, amma za a buga ba ku ci ba. Ɗaya ya hana ku ci, amma haka za ku koma da baƙin ciki. Balle Allah, malam mutane su kiyaye Allah. Wannan musiba da ta zo mana wannan ƙasa, Allah kai mana maganinta. Wannan suna mun sa Ahmadu, ya ce min ba da ismuhu Ahmadu. To Ahmadu ɗin suna ne. Mutane da yawa akwai masu suna Ahmad. To wannan suna adadin shi 50 ne. Akwai sunan Allah wanda ya dace da shi, shine alwakilu. Sai muka cire ma'arifa, sai muka sa ya ɗinnan ta girmamawa ce, ka girmama Allah. Ya wakilu. Me wannan suna, masu waɗannan suna, ka yi da ni Allah ya ɗauke ma kunci, Allah ya ɗauke ma baƙin ciki, Allah ya ɗauke maka wahala. Sannan
shi mai wannan suna duk sunan da ya fara da alifi shi ma za ka iya ɗaukan wannan harafi kai, duk sunan da ya fara da alifi. Muna ta muku misali da alifi saboda alif yana da yawa cikin harufa, kuma kowanne suna wannan na gaban ma akwai harufan da suka fara da shi, haka wannan, amma muna tafiya ne abin don kowa ya gane, saboda duk sanda muka yi za mu samu bakin lambobi wanda su ce mana su ba su fahimci yaya za a yi kaza ya zama kaza ba. Yana daga dalilin da za mu zo da shi a live ɗinmu mu dinga nuna reality, wannan da wannan ga yanda yake, wannan da wannan ga yanda yake, in kana son kai kaza ga yanda yake. Yau ɗin nan muka so mu fara yi, amma saboda mu gaya wa mutane manufan mu ba da shauran abubuwa, kuma akwai abubuwa da zami wanda duk ya san zai bi mu dole shi ya mu annabi salati wa salati 10,000. Wannan salatin ka yi da kai da familinka akan Allah ya kiyaye ku musifar rayuwa. Ba ni za ka yi ba, amma in kana bi na baka ɗauki wannan salati ka yi ba, to baka biya ni tukuicin karatu na ba, kuma ko ka yi za ka manta, ba za ka iya ganewa ba. Don haka dole in za ka shigo makarantar mu ka bi mu a wannan live da za mu sa kai, dole sai ka yi wannan salati 10,000. Ba fa mu za ka yi ma ba, ka yi da kai da iyalanka, Allah ya sauƙaƙe muku rayuwanku. Mu za mu yi ne kawai don mu faɗakar da mutane yaya za su fahimci in za su yi kaza menene manufa abu. Don haka wannan shine burin mu, kuma za mu dinga fito da abubuwa masu muhimmanci, masu ma'ana, masu fa'ida. Ka san A ta boko, ka san B ta boko, ka san Ja ta boko, ka san Ka ta boko, ka san Fi ta boko, amma na alƙur'ani dai an zo an sa ga ka da girmanka da gemunka da komai, wanda in ka mutu akan abubuwan za a maka hisabi, tun da larabci ne. Kuma mazhabobi da yawa sun inganta akan cewa yaren 'yan aljanna ma larabci ne. Don haka wannan abu ne za mu yi hisabi da Allah da kyakkyawan nufi. Don haka duk mai so ya gane mu ga takwicin hanyar da za mu bi wannan, babu maganan ka ba mu kaza ka turo kaza, a'a ka je, kuma in kai din ba mu za ka yi wa kanka, za ka yi da kuma wannan hanya tamu da kuma wannan makaranta tamu, Allah ya yafe wa dukkan wanda yake ciki, domin ana ta mutuwa fa ta wujuwa. Dama mun gaya muku tun a can farkon karatu akwai mace-mace na tashin hankali na yunwa da zinace-zinace. To wannan fa kaɗan daga cikin waɗannan labarai, saboda akwai waɗanda 'yan an ce za a ɗauko su ba za su yiwu ba. Sannan shi kuma wannan Ahmadu ɗin, wannan dalun ɗin, shi duk wanda sunan shi ya ƙare da dalun, to kaga ƙarshen harafin shi ma'i ne. Kaga me harafinsa na farko kuma nari ne. Kaga me wannan sunan? To gaskiyar magana za ka samu mutum ne a suna irin namu na mutane, ba asalin mai suna ba, ana misali ne akan sunaye. Sai da ka dimme wannan sunan za ka same mutum ne wanda bai da alƙibla guda ɗaya, ko za ka same mutum ne mai wuyan sha'ani, ko za ka same mutum ne wanda wani lokaci baya yarda da mutane, ko za ka same mutum ne mai son barkwanci, ko za ka same mutum ne mai fara'a amma yana yawan jefa kanshi cikin damuwa. To saboda haka kuma yana da son tattali amma abin bai yiwuwa. Me yasa? Saboda harufansa guda 4 ne, biyu ma'i, biyu nari. To saboda haka mai wannan abin dole za ka same munƙalabin mutum ne. Don haka wannan akwai karatuttuka akan kowanne suna. Wannan mun ɗauko suna ne na Ahmad, wannan alifi ne muka sa shi a zaune, wannan shine farkon sunan, wannan shine ƙarshen sunan. Idan kuma ba rayuwar ce take damunka ba, kuɗi na samuwa, harkoki na samuwa, abubuwa na samuwa, kuɗi ba matsalanka ba ne, jikinka lafiya lau yake, to sai ai kana son ƙarshen rayuwarka ya kyau, ka zo ka sami ya dafi'un nan, dafi'u, ka karanta shi kamar 9,939 da niyan mi, da niyan ubangiji duk yanda za ka yi rayuwarka Allah ya sa ƙarshen ya kyau. Wannan ka yi ne da niyan ka yi tanaji wa rayuwarka, Allah ya sa ƙarshen rayuwarka ya zama ya yi kyau. Don haka wannan karatu za mu bashi haka, sai mun zo a nau'i na gaba, a karatunmu na gaba. Shi ko wannan harurufa, wannan adadin shi 8, wannan adadin shi 4, in an ƙara 0 zai zama 40, wannan yana ɗaukan 4, wannan 1, wannan duk shine irin karatun da muke so mu zo mu nuna ma mutane. Kowanne idan ka bi ka haɗa ga yanda za ka yi, karatu ne mai zurfi, karatu ne mai tsada, karatu ne mai daraja, amma muna yi don Muhammadu Rasulullahi, jama'in su samu sauƙi.